Hamisu Breaker wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashi tun daga shekarar 2018 har zuwa kawo yanzu 2022. Muna fata zai ci gaba da tashi har gabar shekarar 2025. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan ku da tashar Bakin Fama Hausa TV, tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Ni da yau ne farkon shigowa ka wannan shirin ta mai albarka. Muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment yadda aka riga samun sabbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. In kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah, da kuma comment yadda kai ma ka ci gaba da samun sabbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan wannan mawaƙi ya yanke sakar muku wannan waƙar mai suna Alkhairi. Daman alkhairi shine muka fi so a cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Abin da muke ta tunatar da kai, in yau ne farkon shigo kwancin din ta mai albarka, mana mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment yadda aka riga samun sabbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Dai wannan sabon mawaƙi wato Hamisu Breaker ya sakar muku wannan waka ne. In ka bibiye ma ƙarshen bidiyon nan na mai albarka na cikin ta mai albarka wato Bakin Fama Hausa TV, to za ku sami tsinkayi wannan waka a ƙarshen ta mai suna Alkhairi. Mu dai abin da muke da tunatar da ku, in yau ne farkon shigo ko wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment da kai ma ka samu sabbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ita dai Bakin Fama Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai ingantattu ba tare da sa son zuciya a ciki ba. Muna da mai tunatar da kai, in yau ne farkon shigo ko wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment yadda aka riga samun sabbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Hamisu Breaker, karɓi maya ka je ka fara mana wannan waƙar. Hamisu Breaker, bismillah. Ya Allah ka damu da alkhairi, na san cewa duniya ce labari.